fitinar da muke fama da ita dangane da abin da ya shafi shugabanni. Watakan a Bahaushe yana cewa ana kukan targaɗe sai ga karaya. Duk abin da suke yi mana na kuntatawa da musgunawa da ko'in kula da halin da muke ciki dangane da abin da ya shafi kashe mu da sace mu da ciyo mana bashi, abubuwa sun haure. Duk waɗannan abubuwan mun yi haƙuri, mun yi shiru, muna ta addu'a, muna gaya masu, yanzu sai ga sabuwar tsiya ta afko akan cewa a yi auren jinsi. Wannan bala'i ne, fitina ne. Watakan idan ka diba ƙur'ani, lokacin da Ubangiji ta'ala yake hukunta mutanen annabi Lutu, hatta mala'ikun da aka turo suka fara biyawa wajen annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da annabi Ibrahim ya gane cewa lalle waɗannan mala'iku ne kuma za su je wani aiki, sai suka gaya mashi cewa za mu je wajen mutanen Lutu ne, Allah ta'ala ya aika mu halaka su. Annabin Allah ya san azabar Allah, amma da ya tashi sai ya yi yunkurin a fitar da ɗan uwan shi, ya ce inna fiha Luta, a cikinta akwai ɗan uwana Lutu. Ya ce nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin suwa ke ciki, saboda nan za mu tseratar da su, mu fitar da masu imani, sannan mu halaka sauran. Duk inda Allah ta'ala ya bayani wuri 6 a cikin alkur'ani, Allah ta'ala yake cewa ja'alna 'aliyaha safilaha. Wuri 6 shine wa amtarna alaihim wa amtarna alaihim wa amtarna alaihim. Azaba ce Ubangiji ta'ala yake ta sabko masu iri daban-daban. Ba a ma samu dokar hannu ba, ana yin luwadin da madugon da zinace-zinacen a ɓoye, amma istighfarinmu da ibadanmu da addu'o'inmu ya kasa karya wannan ta'adin, ballantana a ce an sanya mu wannan ta'adin hannu. Wannan al'umma, wannan bala'in in ya taso billahi azum sai ya ci kowa a cikin ƙasar nan. Wai kuma wannan gwamnati ana cewa kujerar babban musulmi, kujerar ƙaramin musulmi. Na taɓa jin wani malami ya ce ya rantse da Allah shugaban ƙasa irin musuluncin ɗan salulu yake. Na taɓa jin ya faɗi wannan magana. Ya kawo hujjojinsa da dama a cikin wannan. Dida dai na natsu ko ban natsu ba, in aka ce dai wani musulmi ne babu yadda za ka yi da la ilaha illallah sai idan ya riga ya furtata. Amma dai ko shakka babu musulmi ya ɗau hannunsa ya sanya ma dokar auren jinsi hannu, a saka al'umma cikin bala'i da fitina da hawa farashi da sace al'umma da zubar da jiranansu, a saka al'umma cikin kunci da hali da kakanikayi. Wannan abin bakin ciki ne ko shakka babu. Ba dan annabi ya ce mumini ba a san shi da tsinuwa ba, wallahi da sai mu ce Allah tsine musu albarka. Amma matsalar shine ba a san mumini da yawan tsinuwa ba, shi ya sanya za mu roƙi Ubangiji ta'ala yayin yadda zai yi da su. Amma wannan fitinar idan ta taso, wallahi tallahi babu wanda zai sha a wannan ƙasar. Su kuma 'yan majalisu da sanatoci da ake haɗa kai da su a tura musu guntuwar takarda su zanna su tattauna, su maida mu shugaban ƙasa su ce ya cancanta ka ciyo bashin dala 1000 kaza ko dala biliyan kaza a sunkake, ana ɗora ma ƙasar bashi, ana saka mu cikin halin kunci, ana saka mu cikin halin kakanikayi. An maida Najeriya ardul muhtalla, an riga an mamaye ta. Yanzu ga suna an sanya wannan dokar hannun, muna zira masu ido ko muna sauraron su, muna sauraron maganganun su da abin da za su karanta a ranar Litinin din nan idan an shiga majalisa, mu ji me za su faɗa dangane da abin da ya shafi auren jinsi. Duk wani sanata na Najeriya, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, musulmi da wanda ba musulmin ba su ɗauke mishi hula ba, akan ya tashi ya kare wannan kudirin cewa ba mu so ko ba mu bukata. Duk abin da Ubangiji ta'ala ya halatta ma ɗan adam ya auri mata ɗaya bayan ɗaya har guda 4, amma sai ya ƙetare ya je ya yi abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai yi da shi ba. Manzon Allah sallallahu ya yi tsinuwa ga duk wanda yake yin liwadi. Yaya kake ganin tsinuwa idan ta sauko a cikin al'umma? Annabi Musa da annabi Harun suka yi Fir'auna mummunar addu'a, amma Allah ta'ala yake cewa qad ujibat da'watukuma fastaqima. Mun ansa addu'a ku, amma ku tsaya ku ci gaba da bin Allah sau da ƙafa, saboda in bala'in ya sauko ko shakka babu, in kuwa karkata zuwa can ko mutanen ku to har da ku musibar za ta gani. To yaya kake ganin irin wannan yanayi da za a ce an sanya hannu a dinga yin auren jinsi, kuma a ƙasashen waje aka sanya wannan abin, za su turo samari, za su turo 'yan mata da za a ba da training, a riƙa koyar da sex therapy, saboda kawai abu a lalata al'umma, a lalata musulunci, mutane su shiga cikin halin kakanikayi. Ko shakka babu, malaman da suka yi rajin cewa a zaɓi musulun, ni ina kyautata masu zato ba su zaɓe su don su je su yi wannan abin ba. Amma kuma haƙƙinsu na gaba shi ne tun da su suka shige masu gaba, suka zama masu wakilai a wurin musulmi, to ya zama wajibi gare su su koma su ma su zama wakilan musulmi a wurin, su gaya masu cewa waɗanda muka ziga
su zaɓe ku sun gaya mana cewa ba san wannan abin. Addininsu ya hana, al'adarsu ta hana, ba a yadda da wannan ba, ba a aminta da wannan ba. Kuma wannan gabaki ɗaya musulmai wannan shine bakinsu guda ɗaya in dai musulmi ne na kwarai. So haka wannan musiba da fitina idan ta duro a cikin wannan al'umma, lalle ko shakka babu, billahi al'azim abincin ci zai gagare mu. Ruwan nan da aka ɗan yi mana ajiya, wallahi tallahi zai gagare mu. Kwanciyar hankali da zaman lafiya, billahi al'azim zai gagare mu. Bashi mun ci gaba da cin sa kenan, halin kunci da kakanikayi da abincin da za a ci, wallahi tallahi mun ci gaba da shiga cikin wannan matsatsin kenan na rayuwa. Saboda haka nan miraran wa tikraran duk wanda ya kawo wannan dokar ya sanya mata hannu a Najeriya, Allah ka tsine mai tsinuwa irin ta. Ya Ubangiji bawanka ne kai ka san yadda zaka yi da shi, Allah ta'ala kai mana maganin sa. Ya Ubangiji ka tsarkake bayanka na kwarai daga waɗannan dattin a cikin al'umma. Allah kai musu dauki daidai ya Allah. Allah ka sanya musu hadari su mutu ko na mota ko da jirgin sama. Ya Ubangiji ka tsarkake mana waɗannan datti daga cikin bayan Allah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salatikum walhamdulillahi.